Mai horas da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool wato Jurgen Klopp ya tabbatar da cewa an cimma yarjejeniya tsakanin kungiyar kwallon kafa ta Liverpool da kuma ta Brighton akan cinikin dan wasa Moses Caicedo. Sai dai Chelsea ce ta jima tana neman dan wasa Moses Caicedo tun bayan bude kasuwar sauyin shekar dan wasa, inda ta sha gabatar da tayi ga kungiyar kwallon kafa ta Brighton har sau uku, a yayin da ita kuma Brighton ita ke dan kofar da tayi na Chelsea, bayan da take ganin cewa Chelsea ta gaza cimma bukatunta na euro miliyan 100 da take nema akan dan wasa Moses Caicedo. Wanda hakan ne ya ba kungiyar kwallon kafa ta Liverpool dama ta bi dare domin mika tayin euro miliyan 110 ga kungiyar ta Brighton, wanda kungiyar ta Brighton din nan take yanke ta amince da wannan tayi na kudin na euro miliyan 100 da aka gabatar mata akan Moses Caicedo, bayan da kungiyar ita naira miliyan 100 kacal take nema daga kungiyar kwallon kafa ta Chelsea domin amincewa ta basu dan wasan, kamar yadda ya tabbatar a zanta wasu